Kaida tebiyar. Kaida tebiyar. Kana da mata guda biyu. Sai ɗaya daga cikin zama bata da lafiya. Kuma rashin lafiyar da dole akwai bukatan ka tsaya a kanta. Har gari ya waye. To amma ba a ɗakin ta kake ba. Kana ɗakin abokiyar zamanta ne. Sai ka baro ɗakin wannan sai ka dawo ɗakin wannan saboda larurar da suke fama da shi. Ko watakila tana da irin dan tabuwa irin na aljanu suka dan motsa. Akwai bukatan ka kwana kana mata ruqiya. Kana karanta ayoyin Qur'ani dan ta samu natsuwa. Sai ka je ka kwana har gari ya waye. Na'am. A nan ɗakin ya kamata ka kwana? Ba dai ya kamata ka kwana ba. Yanzu menene ya kawo ka ka kwana a ɗakin? Wata larura ce ta taso. To anan ya za a yi? To anan baka saba wa Allah ba. Saboda larura ce ta sa ka zo ka kwana a wannan ɗakin. To ita waccan ta yi asarar kwananta kenan? A ai larura ba ita ta shafa ba. Kai ta shafa. Ita babu larura a kanta. Kai ne larura ta shafa, kai da Allah ya dora maka lura da wannan. Ita kwananta yana nan sai an mata kari oba. Kwananta yana me? Yana nan. Idan ta samu sauki, abu ya koma normal. To sai a mata kari obar kwananta nan da kaje kai a wancan daki saboda larura, sai an biya ta haƙinta. Musulunci sarkin adalci. Akwai adalci anan ko ba adalci? Da larura ce ta taso, yanzu larura ta yi me? Ta gushe. To ita haƙinta ne dole a bata haƙinta. Larura ba za ta sare da haƙinta gaba ɗayan shi ba. Mun samu ka'ida nawa? Ka'ida guda biyar. Sai ka'ida shidda.